Mata ku dakata, ni na zaba wa zuciya Maryam, zance na gaskiya ba na canza wa mallakin rohi. Sabo dare guda dama an ce na wuya, sai an fa bayyana gane sirri na zuciya. Wannan na adana zan ba Maryam masoyiya, kar so ya zama tsana in kin amsa fito tsaya. Dai kika yi da ni ma zan baki mallakin ruhi. Na kama dai gamo yau ga so zai batar da ni, ko an yi bani ji kar dai yayi mun kisan gwani. Tsalin iza na hau Maryam karki kasu da ni, in ban gano ki ba waye zai bani magani. Maryam na kasa rarrafe amsar gazo tuna ta kan bige. Yau sanki ya zama riga ta haya abin rufa, ga zuci ta yi ɗibi Maryam ta so ki tallafa. Zo a mashi korafin kar in miƙe na rambawa, dole fushi da ke zan bayar mun bakar gwafa. Inda akan ki ne ban san rai zan aje a tarihi. Kike amsar zan so sanar da ni dai rabin ki ne kan so ke ya ki kai da ni. Karki jira sanar kin san so na da lahani, amma yakan zamo riba in an yi lamuni. Ke dai nake yaba ko bacci nai da ke nake tashi. Maryam taho na hau zaunin ki jaruma, kar in kusanci gas amsar dai ba ni rangama. Buri nake a ce so ya sa har muna gama, ne alfahari da ke kin goge mun bugun rama. Sunan ki bai fita abadan kin mamaye cikin rohi.